Ni zan tsaya a wajen sai a bidiyo. Ka shararo ta fa a 180 kana zuwa ka ci handbrake. Kai wa ke cewa rike handbrake? Kai ban kauce da Kinga sausage belt. Kai sai mun sake daukar sa. kai haka. Samuel. Kai gidan. Ba mu fiye watan nan don Allah. Ba mu fiye watan. Kai ma sa belt, kai ma sa belt. handbrake a sun sai ta fita ta gaba. Yo baya ki Na airbag ya Ana wake wannan handbrake. Ya taho kamar a 60 in ya zo nan da zai can sai ya ja handbrake. Da ta ƙarsu hannun. kai mana. To amma ba kowa ne iya wannan abu ba fa. Dole sai ka iya. Ya mun ta faɗi wa faɗi. Shikenan yayi haka. Saboda in ka haɗa birki da yawa ma yanzu mun fita yake. Amma nan ne Kai rabu da shi. Ku ga fa ni kai nake son fa baka ba na son fara nan da kai. Wallahi tallahi. haka abu ɗaya.